damusa tana daga cikin jinsin manyan namun daji masu karfi da kuma hadari. Damusa tana da hakuri da juriya, sau da yawa zagoguri dabbar da ta tinkara sai ta ci nasara a kanta saboda juriyar da Allah ya yi mata. Damusa tana da dogaro ne da kanta. Idan ka dubi wasu jinsin dabbobi suna jingina ne da wasu dabbobin domin su samu abincin da za su ci, amma damusa tana farauta ne ita kadai, ko a ina ne, ko a cikin daji ne, ko a cikin ruwa, ko kuma dawo kan bishiya, ma'ana kan tsauni kenan. Ba kowace dabba ce take da gudun damusa ba, domin damusa tana gudu ne har na tsawon mil 40 zuwa mil 50, ko kuma a ce tana gudu ne a kilomita 64 a cikin awa daya. Tana da matukar gudu sosai. Ba kowace dabba ce take da irin gudun damusa. Ku biyo mu domin kawo muku rayuwar damusa